Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Assalamu alaikum. Barkan ku da yamma. An lafiya? Ya gari? Ya yi sallah lafiya? Juma da Allah. Ya nan kuke huta? Wallahi. Wasannun ku? Ka dawo kenan. Wallahi na dawo. Yau wasannun ku? Algabar da an samu sallah. Alhamdulillah an samu sallah. Ai ina cikin banɗaki ina wanka na ji liman ya kira. Sauri da sauri na fito na je na samu sallah na. Ko alaula ma ban yi ba sai da na samu sallah da yanzu zan koma gida na je na yi Allah. Baka yi alwala ba? Ban yi alaula ba.